musamman ma a jihar Filato. Ku dubi yadda aka wa bayan Allah nan, yadda aka zo aka kashe su, aka ainihin yanka su, an cire kayukansu, an cire kafafuwansu, kai an feɗe su ma an cire gaba ɗaya hanjin ciki, to gaba ɗaya sun tafi sun je sun ci kome. Don haka wayannan muna kira ga gwamnati ta ɗauki mataki ga wayannan abubuwa da suke faruwa tun abun bai lalace ya fi haka ba. Ina kira ga gwamnatin Filato, wanda kasan nan nashi ne a jihar Filato, da mu da su ɗin duk nasu ne, to don Allah ina kira gare shi ya yi adalci, a je a karɓa mana kayukan mu yaran mu ɗin nan a zo mu binne tare da sauran jikokkunansu ba tare da tashin hankali ba. Akalla makiyaya 3 ne suka rasa rayukansu yayin da mutum guda ya jikkata bayan wasu 'yan bindiga sun yi musu kwanton ɓauna a yankin Gero Rafin Ɓauna da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar Filato. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne da misalin karfe 9 na safiyar ranar Talata, lokacin da makiyayan ke yin kiwon shanunsu. Ƙungiyoyin Magban da Gafdan sun yi Allah wadarai da harin, tare da bayyana cewa ba a tsokani maharan ba. Sun kuma buƙaci jami'an tsaro da su gudanar da cikakken bincike tare da kamo waɗanda suka aikata laifin domin su fuskanci hukunci. A cewar shugabannin ƙungiyoyin, bayan kashe makiyayan, maharan sun jefa gawarwakinsu cikin daji, inda daga baya aka gano cewa an yi musu mummunar illa. Wanda suna cikin kiwon dabbobinsu aka zo aka raba su da wannan dabbobin, aka tura su cikin duwatsu, aka je aka kashe su, aka yanka musu kayukansu, aka yanka musu hannayensu gaba ɗaya da kafafuwansu, aka daddashe gaba ɗaya, aka cire al'auransu ma gaba ɗaya, wanda ba mu taɓa ganin irin. Don haka mu muna bakin cikin irin wannan abu. 16 ga watan 6 nan da ya wuce haka suka kashe mana yara 4 a wannan ɓangare, a Yango wannan ɓangaren mun tafi neman yaran nan. Matayensu suka fito sirara da mazajinsu suna ta jefan mu da mu da sojoji, wai mun zo kawo musu ta'addanci. Har yau ba wannan gawakin, ba mu samu fito da wannan gawakin ba, amma kuma abin mamaki security suna gani suna kallo ba abin da suka aikata. Don haka ina kiran ga gwamnati ta saya ta magance waɗannan damuwoyi tun damuwoyin nan da su girma suka zanto sun gagari kowa. Don haka Allah ya mana kariya, ya zaunar da mu lafiya, jagororinmu da suke kokari Allah kara muku albarka. Iyalan mamatan sun bayyana lamarin a matsayin abin takaici da raɗaɗi, suna mai kira ga gwamnati da hukumomin tsaro da su kawo ƙarshen hare-haren da ake kai wa makiyaya. Sa'idu, ni ne maman Isma'il, ina bakin ciki yaro na yana kiwon shanun shi, aka kashe mini gashi ya bar ni da marayu, ba ni da kowa yanzu, dama shi kaɗai ne nake da shi, wanda yake kula da ni, yanzu ba ni da wanda zai kula da ni. Amma a yanda aka bar mu haka ana kase mamu yara ɗaya. To in aka gama kasa yaran nan, to wasu waye za su raye kasan? Kuma ana kasa yara suna bar mu da marayu, yara kanana marayu, a barka da marayu, yau gobe a barka da marayu. Gaskiya gwamnati ya san abin da zai yi a kai. Kamar yadda wannan malami ya faɗa fa, in abu ana raina abu karami ya girma fa, to tare shi yana da wuya. Saboda haka ni yaran nan da suka mutu Allah sa su yi sahada, Allah ji kansu. Ban ta zargi wasu daga cikin kabilar Birom da hannu a harin, zargin da sakataren yaɗa labarai na Birom wato Rawan Tenguwan ya musunta, yana mai cewa ba shi da tushe. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Filato wato SP Alaba Alfred bai fitar da wata sanarwa. Salon Jos ɗin nan yana sake kaiwa kamar yana sake wani canja salo, wanda kuma a wannan kamar yadda za ku saurara an kama mutane kusan guda 3 an kashe su kuma a cikin Jos Rafin Ɓauna, wanda ya san Rafin Ɓauna a wajen abin ya faru, wanda kuma ana zargin cewa waɗanda suka kashe su maybe Birom ko kuma dai sauran wanda ba musulmai ba na Jos, wanda kuma waɗannan Fulani ne, an tabbatar da cewa ba mutanen banza ba ne, ba 'yan ta'adda ba ne. Ɗayan ma dai an kama shi ne a wajen da ya je noma ko kiwo ne, sannan kuma aka mai yankan rago kamar yadda kuma wannan bawan Allah ya faɗa, wanda sauran an yanka musu wuya, sannan kuma an barka cikinsu kamar yadda ya faɗa. Wannan ba ƙaramin barazana ba ne ga matsalar tsaro. Yanzu ku yi imajinin 'yan uwan shi su fito su ce za su ɗauki mataki
'yan uwan shi su fito su ce za su ɗauki mataki ko za su ɗauki fansa, hakan zai ƙara haifar da matsalan tsaron sosai. Muna fatan wannan matsala zai zo ƙarshe, sannan kuma Allah ya kawo mana ƙarshen shi gabaki ɗaya, ya zamanto cewa ya ƙare ya daina gabaki ɗaya, amma fa muddin gwamnati ba ta ɗaukan mataki babu magana zuwa ƙarshe, saboda mutane za su ci gaba da za su ci gaba da ɗaukan doka a hannunsu. Allah ya kiyaye.